Kamar yadda kowa ya sani, zina na ɗaya daga cikin manyan laifuka da babu wata al'ada da ta yadda aka aikata ta bare kuma addinai. Dole munin wannan aba a cikin wannan bidiyo za ku ga wata ɗaukar sirri da aka yi wasu manyan fitsararru suna aikata wannan abar tsana a tsakiyar tashar mota bainar jama'a, inda wani manemin labarai ke gabatar musu da tambayoyi bayan hukumar Hisba ta yi nasarar kamo su ta kuma gurfanar da su a gaban kuliya. Muna roƙon Allah dai da ya kare mu daga aikata irin wannan mummunan alkaba'ira. Ku ce amin a ƙasan comment section. Alfarma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dan gatan Allah, ku ce sallallahu alaihi wasallam a ƙasan comment section. Sannan kuma ku yi share wannan bidiyo don ƴan uwa su gani. Kada na cika ku da surutu, ga dai ɗan gajeren bidiyo. Aka gundarin rahoton don girman ɗan gata Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don Allah dole ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kyauta, sannan kuma ka daure ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka dora. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, don Allah daure ka danna alamar like. Ga dai cikakken rahoton da sunanki. Har ta faka. Wani gari? Bangudu. Me ya kawo ki wannan kotun shari'ar musulunci? Satin ta sake ganna yana rungowa ta, ina ce mishi dan daraja annabin manzon Allah ya daina runguma ta, wataran kaddara na iya faɗa mana. Waye? Muttala Sani. Dama akwai wata alaƙa tsakanin ku da shi? A'a, wasa ɗaya ce ba ruwana da su. Muna wasa da shi ya. To wace tuhuma ta kawo ku wannan kotu? Ta goma zina. Zina. To kin aikata? Ai. Ya bai kasance. Aikata. Janet da yadda sai jiya ya kama ni da kokuwa har ko dai sai na kwaɗi ga wuri. Ci gaba, ci gaba. Na tsira. Ci gaba. Sai na kwaɗi. Da na kwaɗi sai ya cire wando ne da rigatai. Sai ya ce mai ina kai iska yan kwanta. Ni kwanta sai muka sadu da shi ya. Kenan kun sadu turmi da taɓarya kenan da shi? Ai amma bai zubar da ruwa ne ga jiki, wani mutum ya kira 'yan sanda. Kotu ta ɗage sauraren shari'a ku zuwa lokaci na gaba. Me kike fata da wannan kotu? To Allah ya tsare. Da ba kin taɓa wannan abun? Ni wallahi ba aiki na bane, sanduna ne naka sai suwa. To in a kotu kin ce idan kin samu wata dama ko cewa ne in ban samu abinci ba ina na aikin, in ban samu sa'a sai da sanduna na ba ina na aikin samu kuɗin abinci. Shekarar kira? Amma kuma wallahi ban taɓa yin ta cikin mutane ba. Waki wata ɗaya kin ka taɓa cikin mutane? Ni wallahi. Shi kuma Murtala Yahaya, wanda Saratu Abubakar sai tarayya da shi wajen aikata wannan mummunan kuskure cewa Ya aka yi ka samu kanka cikin wannan yanayi wanda aka kawo ka kotu cewa ka afka mota kuma ga hili gaban mutane? Gaskiya ni ban sani ba, domin Allah, dan na je wani wuri an yi wani buki na sha wani abu, to wallahi ban sani wani abin da aka ce kayi ka afka ma wannan matar baka san kayi ba? Ni wallahi ban san nayi ba. Amma da ka farfado baka ga alamun kayi wani abu ba? Ni wallahi ban ga alamun nayi wani abu ba da na farfado. To ga shiga an kawo ka kotu kuma ana son za a yanke maka hukunci ka an tabbatar da ka ansa can wurin hukumar Hisba, sannan ita wadda kai da ita ta ce kayi, ya za ka ce game da wannan? To ni dai gaskiya ko suna musu bayani, amma ni ana buguna ana yi, to ni zan ce ni dai na ce musu rana ina ban san abun da nake ba wallahi. To ai ka san cewa mutum bai cikin hayyacin shi yana iya aikata komai, ba a ganin rashin zama ka cikin hayyacin ka kana iya aikata wannan? Gaskiya ni ban taba sa haka za ta faru ba. Duk wanda ya sha wani abu ya bugar da shi, kana tunanin ba zai iya aikata abin da yake so ba? A to gaskiya dai shi abban
na ce yana iya aikatawa na ya karya, na ce ba zai iya aikatawa ba na ya karya. A sana'a me kake yi kafin wannan abu ya same ka? Ni ina aikin union nan cikin tasha ne. To shi wannan abun da ka sha ya an kai ka sha shi? To na je wurin wani buki ne wallahi, party an ka ga kaya ga sunan wurin an jika na ɗauka na sha. Yana an kai bikin? Inda gaskiya can daji ne an kai shi wallahi. Bikin mene ne an kai? Biki ne na wani abokinmu ya yi aure. Wani gari yake wanda ya auren? Wanda ya auren dan kwatarkwashi ne. To dajin wani wuri an kai bikin? Nan can gaba can wuraren hayan karza can in ka kusa ga ta wani guri tafki. To wanda a kwatarkwashi me ya kawo biki ne a nan Gusau? Abin da ya sa dan idan yana da abokai an ka ce za a yi zama nan wurin dai an ka dai dan huta dai an ka sha su sigari da menene da taba an ka kare. Kenan tun kafin wannan rana dama wurin da kun kaji kun kai abin wurin zaman ka ne ko? A nan wurin gaskiya to ba wurin zama na bane dan duk wanda kalan nau'in biki an kai a wurin. wadda dai ce kawai wadda aka sa. Yanayin labarai ya zanta da kwamandan hizba ga abin da yake. Ofisa sai ka gabatar ma masu kallo da masu saurare cikakken sunanka da kuma hukumar da kake aiki. Auzubillahi samil alim min shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Sunana Lawal Abubakar Maradon. Ni a director operation na hukumar hizba ta jihar Zamfara. Ga mun kotun kan wuri kuma mun ga cewa kun gurhanar da wasu mutum biyu mace da namiji gaban wannan kotu. A kan me kuka kawo su daga hukumar? Wato an kawo su ne a wannan kotu ta City High Shari'a Court da ke nan kan wuri Kusau bisa ga tuhumar su da ake yi da aikata laifi wanda ya saba shari'ar musulunci na amfani da wannan dama a cikin tasha, cikin al'umma, cikin mutane su yi zindir ta yi zindir su yi amfani da juna wanda hakan ya saba ma shari'a ta musulunci ta jihar Zamfara. Ta yaya kuka samu rahoton da suna aikata wannan badala? Da yake muna da shugabanni a ko'ina cikin tasha akwai shugabanni da kuma wakilai na hukumar hizba wanda an samu wannan rahoto ne a wajen, kuma lokacin da aka samu rahoto din ita yarinyar tana ce mai tashi iskanci, shi kuma yana mata bayanin cewa ita iskanci. Akan haka nan suka yi magana cewa to wanda ya iskanci ya cire kayan shi, sai ta cire kayanta shi ma cire kayan shi, inda ya zo ta ce to ya hauta, kuma ya hauta a gaban mutane wanda haka nan bai dace ba kuma ya saba ma al'ada da kuma aqida ta addinin musulunci. Gashi an yi zama na farko kuma an dage zaman zuwa sati 3 nan gaba 6 ga watan 10 kamar ya kaga kamun ludayin shari'a. Wannan shari'a abu ne wanda zan escalate, abu ne wanda zan bamu da haufi a kai. Tun a can hukumar hizba sun yi ikirari sun aikata wannan laifi, shi ma haka wannan murtala da ake zargi ya yi ikirarin cewa aikata wannan laifi. Sannan alhamdulillahi kamar yadda aka zo da sunan gaban kotu sun yi ma kotu bayani cikakke, kotu ta fahimta, sannan jami'an hukumar hizba sun fahimta, iyaka abin da muke jira mun zura ma kotu ido a matsayin tana kotu shari'a musulunci mu ga hukuncin za a aiwatar daga nan zuwa lokacin. Amma can wurin ku sun karba cewa lallai sun aikata, amma nan cikin kotu na lura da shi namijin ya musanta, ya za ka ce game da wannan? Lallai bayanin da ya yi a hukumar hizba ya bayanin cewa ko da aka zo da shi yana cikin giya, ya sha giya ne ga wancan lokacin, ita ma yarinya ta ce ya sha giya, amma da ya zo nan sai ya sauya labarin saboda tsoron kotu ko makamantansu, sai ya ce ya sha wani kwaya da ake ce ma horin malam, wanda zan bai ta bace ya sha, mun san giya ce ya sha lokacin. Matsayinka na shugaban sintiri na wannan hukumar, wani gargadi zaka aika zuwa ga masu aikata irin wannan abu ko makamancin shi? Na farko gargadin da zan yi, ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da kuma musulmai baki ɗaya da su ji tsoron Allah su guji irin aikata waɗannan miyagun laifuka, saboda hakikanin gaskiya muna ta'allakanta laifuka ga shugabanni da wasu matsaloli, especially in wata masifa ko wani bala'i ya faru gare mu, wanda ya zanda za mu tsaya mu makamu kiyamul laili, za mu ga irin luwaɗi da irin zinace da sai da giya da ake a cikin jihar Zamfara sun yi yawa, da al'umma za su tsaya su gyara waɗanga laifuka tsakani da Allah da Annabi, da ba za mu saki bacin gwamnati ba, kuma da za a samu sauki ga waɗanga matsaloli na tsaro da ake fama da su. Allah ya tsare mu ya kiyashe mu. Kuma ku share wannan bidiyo zuwa ɗan uwa da abokan arziki domin kowa ya amfana. Mun gode.